ita ce ana kokarin kuma a ce a rufe masallatai a masalla kowa ya koma gida yi wani an ce a koma gida ya bayi jama'a an koma baya ko ba a koma ba an koma baya rufe masallaci a ce a bar jami'i a bar sallar juma'a tsakanin da Allah koma baya ce ba wata rashin lafiya ko rashin lafiya kware balle wa gada a tawargi coronavirus rashin lafiyar wasa ce idan ce rashin lafiyar wasa ba ina nihin wasa ne babu ta ba a'a akwai ta coronavirus gaskiya ce akwai ta amma irin yadda ake gidada ta irin yadda ake farfaganda ana tsoratar da mutane kuma wai har musulmi sun tsorata akan wannan farfaganda ta yahudu tsakani da Allah girmanta bai kai haka nan ba kun fahimta ko coronavirus akwai waɗanda ke cewa ƙarya ce ni ban cikin su coronavirus gaskiya ce akwai wannan cuta amma ni ko abinda zan fitowa da shi shine coronavirus ba cuta ce wanda Allah ya kawo ba to wata sabuwa to ya kawo ta mutanen America su na kirkiro cutar coronavirus mutanen America wato majalisar ɗinkin duniya abinda da yawan malamanku ba su faɗa muku kenan sai su zo muku da ilimin rubabi su ne muku hauka majalisar ɗinkin duniya ta sa doka da daɗewa cewa ya ƙuƙukan da ake yi kaga wannan ƙasa ta yaƙi wannan ƙasa ta zo ta mamaye an hana yaƙi da makami laifi ne wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa muna tare to da majalisar ɗinkin duniya ta sa wannan dokar an hana yaƙi tsakanin ƙasashe to ƙasashe waɗanda na ci gaba ta kimiyya ta zamani sai sun ka ce to in kun san yawon kun san geshe ‘yan an hana muna mayaƙi ƙananan ƙasashe da makamai bari mu fito da wasu makamai waɗanda ba waɗannan makaman ba amma makamai na rashin lafiya na cututtuka sai sun ka ƙirƙiro su cututtuka waɗanda suke yaƙin ƙasashen da ba su so da su waɗannan cututtukan da sun ka ƙirƙiro su an kai annoba irin amai da gudanawa irin kwalara irin gaida waɗannan su ne annobobi waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala yake kawowa kun fahimta amma irin coronavirus irin lassa fever irin ebola irin HIV AIDS madalla HIV to waɗannan duka cututtuka ne ƙirƙiro su an kai kirkiro su an kai suwa na kirkiro su kasashen da sun ka ci gaba ta gefen kimiyya to wannan coronavirus kasar America da kirkiro ta shekarar 1984 an sun ka kirkiro coronavirus sun ka kai abin sun ka ajiye kun fahimta suna da nufin su yaƙi ƙasashe tun da yanzu an hana yaƙi da makami to yanzu za a yi yaƙi da cututtuka irin waɗannan cututtukan su ake kira biological weapons suna da su a jikin wuce ƙasa tana da irin nata waɗanda tanada muna tare akwai kuma abin da ake kira chemical weapons makamai masu guba ce da an fesa hakan ga yadda kasan 'yan sanda na fesa tiyagar da an fesa shi ke na sai ga mutane ta mutuwa duk waɗannan suna daga cikin makaman da an haƙirƙiro da majalisar ɗinkin duniya ta hana amfani da makamai waɗannan wurin yaƙi Syria ba tana da chemical weapons ba Iraki tana da chemical weapons duk rikicin da an kai tsakanin America da Iraki akan menene akan chemical weapons inda an ka ce Saddam ya tanada ne kun fahimta to ita wannan coronavirus suna son su wawantar muna da hankali a ce ai wata cuta ce sabuwa wallahi lazim kariya suke wannan tsohon cuta ce sun dade da yanta ku bari in tona asiri duka sun ka kai wannan cutar sun ka aje duk mai so in Allah ya gwada mana mu kare wannan karatun ku shiga ta YouTube bidiyo na nan na Saddam Hussein an sawo dama tsohuwar ciya ke tunda tsohon bashi ko 1990 na faɗa muku 1984 America sun haƙirƙiri coronavirus
coronavirus ko 1984 zuwa yau shekara nawa kenan 36 shekara 36 in mun yi daidai to 1990 Saddam Hussein yana shugaban ƙasar Iraki yana addressing din ministocinsa mitin din da sun kai na Federal Executive Council. Kun san Federal Executive Council ko? Mitin din da shugaban ƙasa ke yi da ministocinsa, kamar yanzu Buhari ran me yake Federal Executive Council da ministocinsa. Ina gani yau dai tunda da mitin na Federal Executive Council da sallah Juma'a wai muhimmanci. To in an hada sallar Juma'a ba za a kowa Federal Executive Council ba. Ko mutum mu wace su. don yiwa ku hana farilla akwai abin da ba farilla farilla ne ba farilla ba ne. To shi ne Saddam Hussein ya tara ministocinsa ana mitin na Federal Executive Council yake ba su labari, yana nan yanzu ga YouTube ansa 1990 yake ce musu America ta yi musu barazana cewa za ta sako musu coronavirus. Za ta sako musu mi? Coronavirus. Wannan Saddam Hussein ke faɗa ma ministocinsu ya ce ba su damu da wannan ba, Allah shi ke kare su. Abin ga bidiyon yana nan ga YouTube, duk mai so ya zo ya shiga ya gani. 1990 to yanzu kaddara ko da 1990 an kai ta sun ka ce za su kama Iraki, ana ce mana sabuwar cuta ce. 1990 zuwa shekara nawa kenan? Shekara 30. Wasu kunan duk ba a yayin su ba lokacin, amma ga hakuzan mutane hakku ta zo da gidajen ku zo su warda wa'azi a ce mana coronavirus sabuwa ce. Tsakanin ku da Allah sabuwa ce? Ba sabuwa ba ce. To yanzu America tana nan tana kumeniya da coronavirus. Suna da abokan fada su ne kasar China. Me ya haddasa fada tsakanin America da China? Saboda China ta shiga gaban America ga tattalin arziki. Yaro inda ya girma irin wannan yanzu kana ganin ya iya hitillun nan da aka kawo mana rechargeable yare yan kanana China ke yin su. Da kunan da girman ku ba ku da sana'a ko guda iyaka kun dogara ga gwamnati. Don haka China sun wa America fintin tattalin arziki. To ana nan shi ya haddasa faɗa tsakanin America da China. Kullun America tana sabotage ɗaya, China tana son ta maishe ta baya. Sai China sun ka laɓaɓa, sai sun ka te sun ka satu wannan coronavirus na America. China sun ka satu coronavirus na America, ku ji daga baki na. Da sun ka sato sai sun ka zo da ita ƙasarsu, abinda suke so su sa coronavirus ga makamansu. Ba America na can na kumina da coronavirus ba, to yau sun sati coronavirus ga America, sun suka su yi chemical weapons da coronavirus. Suna nan suna tattalin juyawa sai America ta abin tashi. Sai sun ha gano. Da sun ka gano sai America ta ɗebi coronavirus ɗin nan sai ta wani province cikin sai ta zuba. Shi yasa ka ganin yanzu 2019 din nan December ne ko November 2019 inda coronavirus ta fara fita shine China. Sai America ta ce ta zuba coronavirus din China. Sai coronavirus ya game wani province na China. Na mai sunan province din. Ita kuma China tana ganin hakan ga, ita kuma sai ta dauki waɗannan ta sato sai ta zuba ma America. Don haka kare ne ke fada da alade. Kun fahimci wannan? To kun ji yadda an kai, kun ji asalin coronavirus, kuma kun ji yadda an kai coronavirus ya fito wannan shekarar. Don haka tsakani da Allah coronavirus cuta ce wadda Allah ya kawo ko kirkirar bil'adama ce? Kirkirar bil'adama ce. Yanzu abinda bil'adama ya kirkira shi zai tadda mana da hankali har ya sa hamsu salawatu a bayan salatu a sallar juma'a. A'a. Don haka coronavirus gaskiya ce ko ƙarya ce? Gaskiya ce. Cuta ce wadda America na kirkiro. To kun ji yadda an kai tafita, to yanzu ga ta nan sun watsa ma duniya ita. Kuma tsakani da Allah ta kawo har Najeriya. Abinda muke addu'a, ya Allah don rahamarka Allah ka tsaye dan muna wannan cutar. To kaga yanzu mu dai ga ra'ayin mu coronavirus gaskiya ce, ba mu karyata ba. Kun fahimta? Sannan mun dauke ta matsayin cuta, mun dauke ta matsayin alloba. Alloba ce. To menene matsayi yau an ka fara alloba?
tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ke fuskantar alloba. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi alloba, zamanin sahabban manzon Allah an yi alloba. Akwai allobar da an kai zamanin khalifancin sayyidina Umar sai da mutum sama da 20,000 sun ka mutu. Amma ku zo ku bincika, mallaman da ka hawo munbari su ne muku ƙarya, suna kariya ya halatta a rufe masallaci, ya halatta a rufe makarantun nan da ake karatun alkur'ani. Ku zo ku tambaye su faɗa muku lokaci guda da an rufe masallaci saboda alloba. Babu wani lokaci da an taɓa rufe masallaci. In alloba ta faru, menene hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga alloba? Hukunci na farko shine duk ƙasar da alloba ta faru, to mutanen ƙasar nan su bar ma Allah, su dogara ga Allah, kada su gudu su bar ƙasar nan saboda gudun alloba. Hadisi ya tabbata. Sannan su kuma mutanen da ba cikin ƙasar nan ba kada su zo ce aini na dogara ga Allah, ba ruwa na, duk da yake alloba ta faru gari kaza zan tafi. In ka tafi ka saba manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk garin da alloba ta faru, to mutanen garin nan su yi hankuri, kada su gudu, kada su fita su bar garin. Su kuma waɗanda ba garin kada su shiga. Kun fahimta? Waɗannan hadisai ne ingantattu na nuna hakan, ba mu musu. Don haka yanzu kaga matakin da gwamnatin tarayya ta dauka, ga kasashe na an jera, ba a yadda mutanen kasashen su to ba a yadda in Najeriya sai yayi daidai da sunna. Muna tare da gwamnatin tarayya akan wannan. Yayi daidai da sunna. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha. Aisha tace na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da annoba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annoba azaba ce da Allah tabaraka wa ta'ala yake aikowa ga mutane, sai ta zama rahama ga mu'minai. Ta wace hanya annoba za ta zama rahama ga mu'minai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda annoba ta faru garin su ko kasar su, ya dogara ga Allah, yayi zaman sa bai gudu ya bar garin ko ya bar kasar ba, yana da yaƙinin cewa ba abin da ke samuwarsa sai abin da Allah ya rubuto mishi, to in Allah ya kaddare ya murcike alloban nan, manzo Allah ce ya yi shahada. Ta zama alheri ko bata zama ba? In an ka ci alloban, an ka ci kasuwa alloba, an ka watse bata shafe shi ba, manzo Allah ce za a rubuta mai ladar shahidi. To wannan shahada ce annan wasu suna tsorata muna kada mu samu. Shahada suka tsoro wai a rufe masallaci kada a yi shahada. Ku kuna gudun ku yi shahada? Kun ji na ɗaya ko? To shi ko wanda aga garin, in yayi hankuri ya san cewa ba abin da ke samu sai abin da Allah ya rubuto mishi. Annabi ce in ya murcike annoba yayi shahada. In bai mutu ba, annobar ta ci ta suɗe an ka bashi ta ma, ko ku ciwon kai bai yi ba, Allah annabi ya ce Allah zai rubuta mai lada shahidi. Don haka annoba illa ce gare mu, ba illa bace jama'a. Ko a yi annoba ko ka a yi annoba, kullu nafsin da aikatar mutu, kowa sai ya mutu. To yanzu da kai mutuwar banza da kai mutuwar shahada wa yafi? Kaga ashe kenan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko shine karantarwar manzon Allah ta farko shine wanda annoba ta faru garin ko kasar su ya ji tsoron Allah, ya zaman sa ya dogara ga Allah. Kullu yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Ko ka zo masallaci ko kakka zo, ko ka gudu garin da ake alloba ko ka tsaya, duk inda kake yan Allah ya kaddara alloban nan ta same ka, wallahi sai ta same ka. Don haka izaman ka dogara ga Allah, ka yarda da cewa ba abin da ke samu ka sai abin da Allah ya rubuto ma. In Allah ya rubuto, sahabban manzon Allah da yawa sun murcike alloba. Akwai wata alloba da aka yi ta'un amwas zamanin khalifancin sayyidina Umar da Mu'adh ibn Jabal da Abu Ubayd ibn al-Jarrah da wasu sahabbai duka cikin alloban nan sun ka mutu. Ya zai illa gare su. To ku zo ku bincika tarihi, alloban da duk an kai tun zamanin manzon Allah, akwai sanda manzon Allah ce a rufe masallatai babu. Kun ji daya? Sannan na biyu, likitoci sai sun kace to wannan annoba kuma abinda ke yawan kawo ta kazamta, don haka a wanke hannu, a rinka wanke hannuwa. Sai mun ka ce a'a, to wannan ba da mu ake ba, da Yahudu da Kiristoci ake. Mu musulmi tun kafin annobar corona ta zo muna wanke hannuwa ko ba mu wankewa? In kai yi bacci da ka falka da daddare biza ka farawa, ka wanke hannuwa ka kai alwala. Akalla ka wanke hannuwa sau 3 da subahin.
in an ka jima da rana in zaka breakfast annabi ya sunnanta mana sunnatu da'ami al-lulu qablahu wal wudu ba'dahu duk da yake hadisin bai inganta ba amma an sunnanta mana in za mu ci abinci dai mu wanke hannu ko mu kurkure baki in an ka jima in az-zuhr tayi ka sake wanke hannuwa sau uku ka kurkure baki sau uku ka wanke fuska sau uku ka wanke ka shahe kai ka wanke kafafu ka shaka ruwa ka fiyace in la'asar ta yi mu sake wankewa in mangariba ta yi mu sake wankewa in isha'i ta yi mu sake wankewa don haka ga yini so nawa muke wanke hannu an ce ka wanke sau uku ga subahin ka wanke sau uku ga azhur ka wanke sau uku zanubu ce sau biyar sau akalla sau 15 uku sau biyar akalla ba aka tara ba akalla kullum muna wanke hannu sau 15 ko da coronavirus ta samu kai wanke hannun don haka kaga maganar likitoci mu wanke hannuwa sai mu ce ba da mu ake ba ko faɗa mu kiristoci sun da ba su da tsafta mu addinin mu yazo mana da tsafta ko babu coronavirus kullun cikin wanke hannuwa ba kun ji na biyu sai na uku kuma hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta a ɗauki raƙumi mai lafiya a sahi cikin raƙuma marasa lafiya akwai rashin lafiyar da ke kama raƙuma kamar ƙazuwa da garje rashin lafiya da na raƙuma to sadda duk ga raƙuma marasa lafiya annabi ya hana a ɗauki raƙumi mai lafiya a sa cikin marasa lafiya hadisai ne su ma tabbatattu don haka wannan shi ko me zai nuna mana ashe kenan in alloba ta faru to inda duk an ka san wani mai marɗaya ya kamu da coronavirus to wannan akwai damar a hana shi zuwa masallaci ba cewa za a yi rufe masallaci ba a taɓa rufe masallaci ba jama'a in ba kwana za mu shiga ba mu rufe kayan jiji mu buɗe amma a ce a rufe masallaci wata guda billahi la ilaha illa wannan izgili ne da addini izgili ne da addini a ce a rufe masallaci ba wai masallacin su bella ko masallacin sokoto ko na abuja ba masallacin haramin makka da na madina a ce a rufe wata guda na race da allah wannan izgili ne kuma duk wanda ya wannan fatawa wallahi fatawan nan akwai kuskure cikin ta duk nasoshin muna saurarin nasoshin da suke bayarwa da fatawoyin da malaman makka da madina sun kai da waɗanda duk ƙungiyoyin da sun kai ba har yanzu ba wanda ya kawo nasti sarahatan cewa na kulle masallaci an yi annoba an kulle masallaci babu duk kewaye ne shubuhohin banza da suke kawowa annabi ya san da annoba ko bai sani ba annabi bai taɓa kulle masallaci ba don haka duk nasoshin da suke kawowa ba nasi guda da za a hujja da shi na kulle masallaci babu shi wannan wasu ne ake so a daɗaɗa marai in ya so a ɓata a husa ta Allah to Allah ya tsare mu daga husa ta Allah mu mun hisu ran kowa ka ɓaci yan bai ɓaci bishin ka da ya ka aikowa kai sake aikowa amma mu tsira tsakaninmu da Allah kada Allah ka tsare mu daga hushinsa jama'a ba ku tsoron hushin Allah ku rahe ɗakunan da aka bauta Allah buyutin adana Allah an turfa wa yuzkar fi hasmuhu ɗakuna inda ake bauta Allah a ce a kulle wai saboda alloba kuma alloba gada babu ko tabbas yanzu duk sakkwato hukamin mai korona virus mutum guda babu shi kuma muna addu'a kada Allah ya kawo ta sakkwato kada Allah ya kawo mana ita to yanzu abinda bai tabbata ba sallah farilla ake bari saboda abinda bai tabbata ba ko coronavirus ta taho sakkwato bai halatta murhi masallatai iyaka duk wanda an ka tabbata ya kamu sai mu ce ya tsaya gida uzuri ne ya tsaya gida ya sallah shi abinda hadisin cewa baya halatta raƙumma masu lafiya a sa su cikin marasa lafiya shi ke sai mu amfani da wannan hadisan sai wani hadisi wata shubha da suke kawowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kada ya zo masallaci manzo Allah ya ce an ci tafarnuwa a kullu masallaci bari in kara musu to cikin sahihu muslim akwai hadisi mun yi shi na ga karatu mu na sahihu muslim lokacin da an ka dawo da yakin Khaibara daga cikin asbin da an ka samu an samu tafarnuwa sahabbai da yawa sun ci tafarnuwa ko da manzo Allah ya shigo masallaci yayi gum da warin tafarnuwa hadisi ne sai yana cikin sahihu muslim
hadisi yayi gum da warin tafarnuwa masallaci yayi gum da warin tafarnuwa sahabbai da yawa sun kace tafarnuwa kun fahimta da ko da manzon Allah ya shigo masallaci yayi gum da warin tafarnuwa manzon Allah ya ce a kulle masallacin sai manzon Allah ya ce duk wanda ya ci wannan itaciyar kada ya kusanci masallaci. Ina fatar kun fahimta. Don haka hadisin cin tafarnuwa me yake karantar da mu? Wanda ya ci tafarnuwa ba bakinsa yana warin tafarnuwa ba, to da ka zo ka cutar da musulmi da warin baki na tafarnuwa an ɗauke maka yawan sababbiyar tafarnuwar da ka ci ɗanya tsaya gidan haka yi sallah. Amma wanda yanzu wannan hadisin za mu kawo hujja a rufe masallaci tsakaninku da Allah wanga na zama hujja, to duk haka hujjojin suke ba wata hujja ko guda. Don haka masu kariya a rufe masallatai su koma dawa su kawo su hujjoji wanda sun haka ba su hujja ba. Har yanzu ban ji hujja ko guda da malaman Makka da na Madina da na Masar da na duk duniya ba wanda ya kawo hujja a rufe masallaci in annoba ta faru. Sannan ina imanin mai ku jama'a. Allah tabaraka wa ta'ala yace kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka gaya musu ya kai rasulullah cewa har abada lan ta abadiya, har abada ba abin da ke samu musa abin da Allah ya rubuto mana. Yanzu in mun rufe masallaci mu koma can gidan ce muku an kai masallatai ɗaya coronavirus take can gidan jima babu coronavirus. To ka rufe masallaci ka bar zuwa jami'i an ba haɗuwa ana samun albarkar juna ka koma gida can Allah ya bika da coronavirus cikin gidanka. To me amfanin barin sallar da an kai? Sannan ku kalli abin da Allah ya ce cikin suratul baqara yace wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa alal khashiina. Ku nemi taimakon Allah da yin hankuri. Abubuwan da ake neman taimakon Allah da su guda biyu yace ku nemi taimakon Allah da yin hankuri da mi kuma was salati da sallah tana cikin abin da ake neman taimakon Allah. Yanzu jama'a hadisi ya tabbata kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza hazabahu amrun badar ila salat. Manzo Allah ya san da duk wani al'amari yadda mai sai ya gaugawa yin sallah shikenan. Inda duk manzo Allah na cikin damuwa sai ya ce arihna biha ya bilal hutar da mu da ita da an yi kiran sallah an ga zo an kai sallah sai a samu natsuwa. To shi ne Yahudawa ke hasada. Don haka jama'a don Allah mai ya hada alloba da masallaci in ba wata manufa akwai ba. In ba manufa akwai ba kuma ka je wai malamin musulunci wai yana kariya a ruhe masallaci har da makarantun da islamiyya a ruhe. Ba ku tsoron fushin Allah in an ruhe dakunan Allah. Sannan alloban ma me ke kawo alloba? Saba ma Allah. Duk abin da ya same ku na musu ya same ku ne sababi abin da hannunku na aikata cikin ma Allah na yafi da yawan laifukan da kun ka aikata. To yanzu an fusata Allah ya sako alloba jama'a in har da wurin Allah take ko da yake ina ce da wurin America take ko su da kirkiro abin su. To in ta taho maimakon mu koma ma Allah daga cikin abin da ake neman kusanci da Allah sallah. Ku kalli maganar sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud yace daga cikin sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'ummar sa sallah cikin masallacin da ake kiran sallar jami'i dan Mas'ud yace wallau sallaitum fi buyutikum wa taraktum masajidakum taraktum sunnata nabiyikum wallau taraktum sunnata nabiyikum ladaltum. Da kun rinka sallah gidajenku kun bar masallaci to kun ba sunna annabinku in kun ba sunna annabi kun bace. Yanzu bata huku sun mu hada cikin da akan coronavirus abinda ma bai da tabbas. Sannan ku kalli abinda likitoci da ce ba billa likitoci masana harkar lafiya sun kace coronavirus waɗanda take kamawa kashi 80 waɗanda take kama waɗanda ma Allah ya jarta coronavirus din ta kama su. To kashi 80 cikin wa'anda take kama suna warkewa ba tare da sun sha magani ko wani iri ba. Kashi 80 wa'anda ke kamuwa da coronavirus suna warkewa ordinarily ba tare da sun sha ko paracetamol ba. Babu wani treatment haka suke warkewa ordinarily kashi 80 bisa 100. Kashi 15 su takewa ƴan cuta ƴan karama da sun sha magani sai su warke. Kashi 5 nawa na rage cikin kashi 100? Kashi 5. To kashi 5 su takewa illa haka kai ga mutuwa. Cikin wa'anda mata kama
to za ka iskan magagari ko da ta zo gagari waɗanda za su kama ba su kai ko da 1% ba don Allah bai illa coronavirus wannan ta kai ga tashin hankalin da aka samu mutane kuma mutane wai sun gigice wai cuta ko da cutar gaskiya ta ya kamata mu ji wanga tsoro balle cutar ƙarya shaidar America propaganda ta America ta Yahudu kaji malamin musulunci ya hau mumbari yana kofan baki wai abin Yahudu a kulle masallaci in kai kasa masalla in don ka muka salla ba mu kulle masallaci don haka muna kira gwamnatin Najeriya magana kulle masallatai ba abin da ya hada coronavirus da masallaci inda ba wata manuwa gare ku ba in ba wata manuwa gare ba abin da ya hada coronavirus da masallaci wuri ne na rahama kwanaki mun ka gama karatun falalar birnin Madina cikin wannan littafin ko to daga cikin falalar Makka da Madina ba akwai ruwan Zamzam ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu ruwan Zamzam yana amfani ga duk abin da an ka sha shi duk irin rashin lafiya ka zo ka sha ruwan Zamzam Allah zai baka lafiya to yanzu an kulle ina Zamzam din take cikin masallaci an kulle masallacin don haka wannan waraka da aka so kaga ba za a same ta ko coronavirus ta kama da ka zo ka sha ruwan Zamzam za ta warke to an kulle wallahi alazim wani akwai ga cewa a kulle masallaci a basalla ina da yana mi sunan garin yana Malaysia banda jiya ne ni buga mai waya shekarun jiya banda jiya nace ya yace ai mutun kwanaki ba wai juma'a ba daidai da 50 sallati yanzu kowa gida kai nace abu ko ya batan mu to mun kan kada Allah ya kawo mana wannan doka don haka muna kira ga waɗanda abin ya shafa alhamdulillah Muhammadu Buhari ne musulmi ne ya san matsayin sallah sannan mutum ne mai hankali bai cikin masu wa yahudu aiki muna mai wannan kyakkyawar shaida bai cikin masu wa yahudu aiki to rihi masallatai ya kai Muhammadu Buhari wallahi wannan yahudu na za'awa aiki ba abin da ya hada coronavirus cuta da masallaci in ma cuta ta samu masallaci ake zowa a yi sallah a yi addu'a don neman waraka yawa don haka duk sauran abubuwan da likitoci sun kace bai yi ba yawa duk sauran abubuwan da likitoci na ba da shawara irin abin hulɗa da masu rashin lafiya da sauransu na precaution da na kariyar kai wannan ina ba al'ummar musulmi shawara su bi amma maganar rufe masallaci kakku yadda wani rufe muku masallaci kakku yadda wani ya rufe muku masallaci kakku yadda ku bar sallah in kun ka bar sallah kun jawo makan ku hushin Allah in kun ka ba sallar jami'i kun ka ba sallar juma'a to kun ja makan koshin Allah ba ku san iyakan wani coronavirus Allah zai sauka muku hushin da ya coronavirus akan ruhi masallatai wallahi izgili ne muna yin nasiha har ga hukumar Saudi Arabia su yi gaggawa bude masallatai nan mun yi Allah wadare da wannan fatawa ta su mun yi Allah wadare koyi wannan fatawa bata yi ba kuma duk abin da sun haka kawo shigo ba wanda ya kawo nasi karara hayyau game da halaccin ruhi masallatai babu shi duk abin da sun haka kawo ba abin da ke nuna halaccin ruhi masallatai saboda alloba in alloba yau tsakaninku da Allah ba mai zamanin boko haram ba lokacin da ake shigowa masallaci da bama-bamai a taddaban kowa ya mutu an ruhi masallatai me an kai sai an ka hito da device wanda ke detecting bomb ko shigo ko liman ya shigo sai an samai a gani in bai da ba ce ya wuce shikenan har Allah ya kawo mana baya gare ta don bi ba za a wa coronavirus irin haka nan ba a samu abin da zai detect din coronavirus mana da ka taho shikenan an gano you a positive sai a ce koma gida kai sallar ka ba Allah har da Allah ya baka lafiya sannan na gaba su likitoci sun ce coronavirus sanyi take so zahi kashe ta ya kai nice to ai mu ko ta shigo muna da kariya muna da kariya yau duk coronavirus din ta shigo sakkutu ba mu fata kada Allah ya kawo ta za ta mutu it will die by itself zahin sakkutu shi zai kashe ta zahi zai kashe ta don haka hacce inda ta kai Allah ha kashe mana ita sannan tsoron da aka baku jama'a ku yi walwala ku ɗebe wannan tsoron yahuduna
bai kamata ku tsoron kowa ba in ba Allah ba saba ma Allah ya kamata mu tsoro ba wata cuta ba ni abinda na dauka ba wai corona ba ko mala'ikan mutuwa a ce mala'ika mai karbar rayuwa yana bakin masallaci ban dauka musulmi su ki zuwa masallaci balle cuta wadda ko tahowa bata yi ba a samu agent din yahudu su razana ku su sa muku tsoro ina imanin ku to na imanin ku ina dogarar da Allah da anka ce ku yi shikenan yahudu sun samu sa'a sannan abinda za ku ganowa barna karama take farawa har ta kai inda za ta kaiwa manufa gare su yanzu ba an ce a rufe masallatai wata guda ba to in mun yi compliant mun rufe masallatai wata guda sai a jaye coronavirus bayan wani dan lokaci a koma kawo wani virus kuma sai a ce yanzu za a rufe wata 6 tunda sun ga mun yi compliant mun yadda mun rufe masallatai mota guda sai a ce yanzu wannan cutar wata 6 za a yi ba a ce masallaci ba sai a rufe masallaci wata 6 in an kai wata 6 sai su koma jaye ta su kawo ta sai a ce to yau shekara guda ba a zuwa masallaci don haka kakku yadda da rufe masallatai ya ku jama'a kakku yadda da rufe masallatai amma duk abin da sun kace wanda bai saba ma shari'a ba na lafiya wannan kariyar kai wajibi ce amma rufe masallatai kam mun yi Allah wadare da masallatai da an ka rufe mu kan ba mu rufe namu sakkwato kan mu gara ka kashe mu da ka ce ka rufe masallaci wanga masallaci han ko rahe ina to in bude shi kakku yadda da rufe masallatai ya ku bayan Allah kakku yadda da propaganda ta shedan kakku yadda da agent din shedan duk abin da yasa an kace ku bar sallah masallaci ku bar sallah ju'a wallahi shedanci ne kakku yadda da shi muna roƙonka Allah kai ke kawo cuta kai ke jayewa Allah ka jaye mana wannan cutar Allah ka kare al'ummar manzon Allah Allah ka kare al'ummar musulmi Allah ka tsare mana rayuwar mu ka tsare mana lafiyar mu ka tsare mana imanin mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta